Allah bai taɓa ba mu wani ko manzo ko sakan uku ya ce to kai gudanar da abu kaza ba shi ke gudanar da kansa. Allahu akbar, Allahu akbar. Bai taɓa ba mu wani ba, bai taɓa ba mu wani ba, ba a taɓa ba mu wani steri sai dai ce mishi yi kaza karka yi kaza, yi kaza amma ce bangare kaza ko ɗanka a ce to kai yanzu kula da shi Allah ya ki. Wannan ƴaƴankan da ka gani kawai sai abin da ka gani gaskiya ne, haka suna ta gada kai sai abin da ka gani shi ke gudanar da kansa. Kar ka shigar da wani cikin wannan sarkar. Abin da yake bukatar riko da sababi kai riko da sababi, abin da ke bukatar kai addu'a kai addu'a, ka sauke hakkin da yake kanka. Amma a juya abun yi ko karye wallahi sai Allah buwayi. Allah ya muku albarka. Amin.